wa inna ma likulli imrin ma nawa. fasalun Wannan fasali kenan. hazal qawlu fi ma dariqul balagu. Wannan shine zance a cikin abin da isarwarsa hanya ita ce tafarkinsa ta isarwa. wa amma ma laysa sabiluhu fi sabilil balaghi. Nan a babin da ya gabata ko a ce babubukan da suka gabata ya yi bayani akan kariya da Ubangiji yake bawa annabawa musamman shugaban sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a cikin abin da yake isarwa na daga saƙonsa. To kuma yanzu zai biyanta a cikin abin da shi kuma bai zamo tafarkinsa ba ta hanya ta isar da saƙo ba a jingina su zuwa ga wayi. bal fi umurid dunya. Bari dai waɗannan al'amura sun taƙaita ne zuwa ga al'amura na duniya wa hawali nafsihi. da kuma haloli na shugaba sallallahu alaihi wa sallama a kansa. alladhi yajibu tanzihuhu an-nabi sallallahu alaihi wa sallama. To alƙali ya ce abin da dai yake wajibi a gare mu shine mu tsarkake shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Ko a halin hakan suka ce Ubangiji ya kare ma'aikin Allah a bisa hakan cewa a samu wani labari ma'aikin Allah ya faɗi saɓanin abin da ba haka yake ba a waƙi'i. Suka ce hakan ba zai samu ba ga ma'aikin Allah da gangan ne ko koma da rafkannuwa duka kowanne ma'aikin Allah ba zai haka ba. wala galadan. Ko a yanayi na furta kuskure. wa annahu ma'sum. Allah yake a hali da yake na tabbatar da abu na haƙiƙa wanda babu abin da yake na kakaci. wa mazihi wa sihhatihi. Haka na a abin da ya shafi umma kakaci ma'aikin Allah zai yi akan shi to duk abin da zai faɗa hatta a kakaci to ma'aikin Allah ba abin da zai faɗa sai gaskiya. Shine daga cikin irin misalan da ake bayarwa a irin wannan hatta a kakacin. Shugaba sallallahu alaihi wasallama aka ce wata ran ɗaya daga cikin mai ɗakin sahabbai ta zo majalisin nasa sai take tambayar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama cewa tana laliban ina mai gidanta. To shine a lokacin sai ma'aikin Allah yake ce mata a'a mai gidanki wanda yake da fari a ido? Sai ta ce anya kuwa ya ma'aikin Allah ai mai gidana bai da fari a ido. To ita bata gane cewa da sigan ma'aikin Allah kakaci yake. Sai ma'aikin Allah ya ce masa babu wani abin hawa da zan baka sai dai in baka ɗan taguwa. To shi wannan sai ya ce ma'aikin Allah ni ko me zan yi da ɗan taguwa yanzu? Ai ba zai mun abin da zan ba. Sai ma'aikin Allah ya ce masa ai duk wani ƙaƙƙarfan raƙumi da ka gani ɗan taguwa ne. To kaga wannan duk irin a halin ma na kakacin na ma'aikin Allah ɗin za ka samu dukka hakan gaskiya ma'aikin Allah yake faɗa. wa sihhatihi wa marudihi. Haka na da abin da shugaba zai faɗa a hali na yana cikin ingantacciyar lafiya ko a harin rahin addinin sahabbai na shugaba sallallahu alaihi wa wasallam adatihim. da kuma al'adarsu a abin da ya shafi lamarin na shugaba. mubadaratuhum ila tasdiqi jami'a ahwalihi. Irin yanda suke gaggawa su yi maza zuwa amshi wannan abin. wa an ayyi shay'in waqa'at. Kai ko a wace waƙi'a ce aka samu an ce ma'aikin Allah ya kaza to su fa masu aminta ne da shi. wa annahu lam yakul lahum tawaqqufan wala taraddudan fi shay'in minha. Cewa ba a samu daga cikin su sahabbai a samu tsayawa akan wani al'amari na ma'aikin Allah ko kuma su riƙa kokonto akan wani al'amarin a cikin abin da ya zo daga ita. walastis. Wannan shaidani wanda Allah ya la'anta Zulkuwaisara, kaga shugaban sallallahu alaihi wasallama ai umarta yayi ya ce da Sayyidina Abubakar ga wane can a masallaci a je a kashe shi, in ka je ka gan shi kawai ka sara kan shi. To bayan ya je ɗin sai ya tarar da shi yana sallah. To wannan sallah fa da yake ta yi Sayyidina Abubakar sai ya ga to yanzu mutum mai sallah na ɗauki kan sakali in sare shi. Sai ya dawo sai ya gaya ma'aikin Allah ya ce ka kaso shi? Sayyidina Ali ya ce ai ban tar da shi ba, amma da na tarar da shi ko me yake sai na filla kansa. Sai ma'aikin Allah ya ba su labari a wannan bugire ya ce to wannan duk wata fitina daga kan shi za ta fito, daga kan shi za a fara shigo da fitintunu a cikin wannan addini.
ma'aikin Allah ya ce a je a yi masa haddi na a yanke masa hannu, sai ma'aikin Allah ya ce a je a kashe shi. To a nan fa sai sahabban suka ce, to shugaban ai suna ganin ba wani abu ba, sata kawai yayi, ai haddi ya kamata a yanke masa. Sai ma'aikin Allah ya ce to shikenan a je a yanke masa hannun. To fa shine aka yanke hannun yayi. To sai aka zo da shi wajen Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru. To ana zuwa da shi ya ce lallai sadaka Rasulullahi, sai ya ce kawai aje a kashe shi, saboda wancan sakon da ma'aikin Allah na asali ya gano cewa to gashi su yanzu sun gan shi a waƙi'i. To kaga waɗannan suna daga irin waɗannan abubuwan da ake samu na babi, wanda ma'aikin Allah ɗin ya faɗa shi ya hangi abin, su kuma ba su kalle shi ba saboda zahiri suke kallo. Wanda duk irin wannan za ka iya kawowa hatta hadisin rubutun wasiya, da a wannan babin ne. Ai kaga da ma'aikin Allah din ya faɗa, ai ba sallama akai kai tsaye ba a lokacin, sai da aka ja tunga. To ya faɗa abin da ba daidai ba, Arab kannuwa ce ko ma ba Arab kannuwa ba, su sahabbai ba ruwansu, kawai da sun ji annabi ya ce ayi kaza ko yayi kaza kawai yi suke yi. ولما احتج بن أبي حقيق اليهودي على عمر حين أجلهم عن خيبر a nan suke a da bayan abu ya faru kuma ma'aikin Allah suka zo aka yi alkawari da su, ma'aikin Allah ya bar su ci gaba da rayuwa a ita Madina, sai ma'aikin Allah ya ɗora musu jizya su dinga biya a haka. To shine ana nan tafiya ta tafiya, wata ran zamanin kilafa sayyidina ballantana a samu wannan laifin daga gare su, don haka wannan aikin ba waɗanda suka yi shi face waɗannan Yahudawa. To shi ne Sayyidina Umar ya ce gaba ɗaya aji a kore su gaba ɗaya daga unguwar, a tashe su batta saboda wannan aika-aika da suka yi. To bayan sun yi aka ce shi wannan Ibn Abi Aqiqun ɗin shi ba Yahudan sai ya zo wajen shi Sayyidina Umar yake cewa ya za a ya tashe su daga wannan guri, bayan cewa ga ma'aikin Allah bai tashe su ba, ya basu kawai dai ya ce su rika biyan jizya. Sai Sayyidina Umar ya ce to ni na tashe ku. To shine a cikin wai magana da yake gaya Sayyidina Umar sai yake faɗan wasu kalmomi yake faɗa. بإقرار رسول الله صلى الله عليه وسلم لهم saboda tabbatarwar da shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi akan su na cewa su ci gaba da zama su biya jizya. واحتج عليه عمر رضي الله عنه بقوله صلى الله عليه وسلم. aka ce sai Sayyidina Umar shi kuma sai ya kafa masa hujja da faɗin sa, tunda dai gashi ya ci bashi hujja cewa ai annabi ya basu su ci gaba da zama. To Sayyidina Umar shi ma sai ya ce to shi ma ga hujjarsa, sai yake gaya masa bi kaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin shugaba sallallahu alaihi wa sallama, kaifa bika idza ukhrista min khaybara. aka ce ma'aikin Allah ya taɓa bawa shi wannan ba Yahudi Ibn Abi Huqaiqin din ya bashi labari bayan a wannan jizyar da ya ɗaura musu suke bayarwa akan su ci gaba da zama. Ma'aikin Allah sai yake ce masa, to kai Ibn Abi Huqaiqin ya za ka tsinci kanka a yayin da aka kore ka daga ita wannan unguwar ta Khaybaran. Faƙalar Yahudiyu, sai wannan ba Yahude ya ce da Sayyidina Umar, kanat Huzailatun bin Abil Qasimi, wai sai yake faɗa, wai yake cewa ai shugaban baban Qasim, wai ai ba wani abu ya faɗa ba a nan face kakaci yayi. faƙala lahu Umarun, Sai Sayyidina Umar ya ce da shi, kazzabta ya adu ya wallahi, ce ƙarya kake maƙiyin Ubangiji. wa aidan To kaga wannan yana nuna cewa su duk abin da suka yi sallamawa suke yi, ko ma'aikin Allah ne abu kaza to gashi da sun ji kawai sai su zarta akan haka. To kaga ya kafa mai hujja, shi ma kuma ya kafa mai hujja ta cewa ga ma'aikin Allah ya bada labari cewa za a zo lokacin da za a kore su, ya san za a yi hakan. wa aidan Haka na dai fa in akhbarahu wa asaruhu, hakika irin labarai da aka hakaito ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama da abin da yake na cikin
a hadisansa وسيره وشمائله da abin da ya zo na da yanda aka dinga gaya mana irin rayuwar ma'aikin Allah da yanda aka dinga gaya mana irin tadoji na shugaban sallallahu alaihi wasallama. مؤتنا بها مستقصي تفاصيلها Ai abu ne da ƙwarai su sahabban sun lura da su, haka na ‘yan bayan su tabi'ai duk sun lura da wannan abun matuƙa, saboda babu wani abu da suka bari na ma'aikin Allah face sai da aka kiyaye shi aka rubuta abin da za a rubuta, wanda aka yi su filla-filla a babin rayuwar ta ma'aikin Allah ta kan labaransa ne ko ta kan hadisansa ne ko ta kan ɗabi'unsa. ولم يرد في أي شيء منها استدراكه صلى الله عليه وسلم لغلط في قوله ƙalahu. Ba a samu cewa ya zo ba a cikin duk waɗannan abubuwan da aka rubuta na labarai da na tarihi da na ɗabi'un ma'aikin Allah na rayuwarsa, a samu cewa an taɓa hakaitowa cewa an taɓa samun wani lokaci an samu an faɗi abin da ba haka yake ba, shugaban ya faɗi hakan. أو إترافه بوهم في أي شيء أخبر به A cikin duk wani zance da ma'aikin Allah zai faɗe shi, ko kuma a samu cewa ma'aikin Allah an taɓa samun shi da ya yi furici da abin da yake na wahani. أو أخبر به A cikin wani abu da aka ba shi labarinsa, ko ya ba da labari a kan wannan abin. ولو كان ذلك لنقل كما نقل من قصته عليه السلام. Alƙali ya ce to da ko an samu irin hakan, an samu cewa ga wataran ma'aikin Allah ya yi saɓani a zance, ko kuma aka samu cewa ya faɗi abin da ba shi kenan ba, to aiko da an samu so da ɗai an ruwaito irin wannan abin, inda da shi ɗin to aiko da an ruwaito, to amma fa kuma ba a ruwaito ɗin ba. في رجوعه صلى الله عليه وسلم أما أشار به على الأنصار alal ansaru. A cikin abin da shugaban sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara da shi bayan ya komo akan abin da ya bawa mutanen Madina. في تلقيه النخل A cikin kilili na dabino. وكان ذلك رأيا ولا خبرا. A lokacin shi ma'aikin Allah ya zo wucewa ne aka ce wata ran sai ya gansu suna wannan aikin na kilili. Akwai abin da suke yi in dabinansu suna so ya yi ‘ya'ya sosai ya yi kyau, to sukan zuwa su je su nemo huda ta dabino namiji sai su zo sai su sanya wa macen dabino. To sai watar ma'aikin Allah ya zo wuciya sai ga suna wannan, sai ma'aikin Allah ya ce musu, ai da ma kun bar shi kawai ma, ai da zai yi koma dai ba ku yi wannan ba. To shi ne bayan a shekara kuma sai ya zamana sai suka bar shi, to kuma sai aka samu kuma dabinan bai yi ba, ‘ya'yan sun karanta a shekara. To shi ne sai suka zo suna sanar da shugaba sallallahu alaihi wasallama, saboda wannan maganar tashi da suka ji, gashi sun bar shi kuma gashi dabinan bai yi ‘ya'ya ba. To shi ne a lokacin ma'aikin Allah yake cewa da su, wa kana zalika ra'ayan la kabara. Ma'aikin Allah ya ce wannan abu da na gaya muku, abu ne da na faɗe shi na ra'ayina ne, ba wai ina ba ku labari ba. Saboda ma'aikin Allah cewa ina ganin da kun bar shi ma, kaga ba wai wani abu bane ba da siga shi a nashi ra'ayin. To kuma wannan abu in mun kalli kisa ga baki ɗaya ko da ma'aikin Allah an samu irin wannan ba abu ne da za a kalle ba, saboda wannan abu ne da ya shafi duniya. Ma'aikin Allah kuma mun karanta a babukan da suka wuce, Ubangiji ya sanar da shi hafsa duniyar, amma ba komai Ubangiji ya tare da al'amuran duniya ya sanar da shi ba, amma kuma yana da masaniya da al'amarin duniya. Don haka sai mu ɗauki a wannan babi al'amari ne da ya shafi gona. Ma'aikin Allah ai babu wani alaƙa shi da wasu ilimai da wani abu da ya shafi gona, bai da wannan. Don haka in ya faɗa musu a wannan babi na sigar ra'ayi, don kuma an zo an samu wannan, ba za mu kalle shi ba saboda wannan dalili. Kuma wasu daga cikin malaman suna ganin ma a nan gun shi ma'aikin Allah, saboda Ubangiji yana nuna masa baɗini a al'amuransa, ta yiwu ma shi ya yi musu kallon abin ta fuskar zahiri ne, su kuma ba su gazgata a wannan abin da ya faɗa ta fuskar baɗinin ba.
kamar yaya, kamar hadisin da ma'aikin Allah yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, da a ce ku za ku yi dogara da Allah matuƙar dogaro da shi, la razaqakum kama yarzaqu tsaira, da ubangiji ya dinga azurta ku da arzikinsa kamar yanda yake azurta tsuntsu. Tagadu kimasan taruhu bidana, za ka samu tsuntsu da yamma in an tafi dare an tashi har zuwa ya wayi gari da safe, tagadu ɗin kenan kimasan ɗin kenan, sai ka same shi a ɗamfare ba komai a cikinsa, amma kuma da yamma ta yi sai ka gan shi ya ƙoshi ya tab, to waye ya ciyar da shi? Allah ne. To a nan gun sai zama a irin wannan babi ma'aikin Allah yake musu ishara na hakan, inda ma za ku dogara ba za ku dogara da cewa sai kun yi kililin ba, a ku ƙaddara cewa Allah a zuciyarku zai yi sa wannan dabinan ya yi kyau ko ba ku yi wannan aikin ba, da Allah ya muku haka. Sai ya zama na su kuma ɗin ba su yi wannan itiƙadin na hakan ba, don haka sai aka samu wannan matsala da aka samu. Kaga kenan shi ma'aikin Allah ya kalli baɗini akan abin, kamar da wani arfi ilaha illallah azallahu jallallah la ilaha illallah alaina tajallallah توكل على الرحمن إن كنت عاقلا سيأتيك بالأرزاق ما ليس في فكري لا إله إلا الله عز الله جل الله لا إله إلا الله علينا تجلى الله فكيف تخاف الفقر والله رازق فقد رازق الأطيار والهوت في البحر da arziki duk ta inda baka sani ba. Sai yake ba da misali ta yaya kake tsoron talauci, alhalin ga Ubangiji shine wanda yake azurtawa, har gashi ma Ubangiji ya azurta tsuntsu, haka na kuma Ubangiji ya azurta kifi wanda yake a cikin ƙarƙashin kogi, wa yake ciyar da su? Dan Allah ne, kai ma zai maka. Don haka shi wannan arifi yake faɗan waɗannan baituka. To sai ya zama na irin wannan babin shi ma'aikin Allah ba, wanda ba a babi ne na isar da saƙo ba, wanda kawai dai wani abu ne na al'amuran duniya. Wanda kuma kamar da na so in yi magana a wannan kisa da muka wuce ta bayani akan wannan Bayahude, wanda shi Sayyidina Umar ya faɗa masa yake cewa ƙarya kake ya aduwallahi. Wannan zai ƙara tabbatar mana da halin da muke ciki yanzu da duniyar musulunci take ciki a yau ɗin. Ma musu kamar yanda ‘yan uwanta maƙautan da suke kewaye a yankinsu suka sallama. Saudiya ta ba da kanta ga waɗannan Yahudawa da Nasara. In ka tafi Qatar ta miƙa kanta, in ka tafi Dubai ta miƙa kanta, Bahrain ta miƙa kanta, Oman ta miƙa kanta. Duk waɗannan ƙasashe da suke kewaye na Larabawa da Allah ya ni'imta su ya ba su arzikin da bai ba wa dukkanin. Ga shi dai abin da ta kai wannan jagora na wannan juyin juya hali na ƙasar Iran a jiya Allah ya nufa da ya yi shahada a irin wannan rikici da ake fama da shi akan lallai sai an ga bayansu saboda ɗaya wasu akan musulunci. To wannan abu ne abin izina babba da za mu lura da shi, saboda yanzu gaba ɗaya a duniya babu wata daula wacce take amsa suna ta ɗaya a kan haka ya ci gaba da wannan ɗaura ɗamara wajen ƙarfafa ƙasar duk da halin takura da abubuwa da aka dinga sawa ita Iran na takunkumi na duk yanda za a ga an kassara ta da ƙulle-ƙulle ba dare ba rana ba su fasa ba, amma Ubangiji sai mu kalli irin bai wasu su kai a ƙirƙiri makami iri kaza su ma sun ƙirƙira su yi yaƙi da irin wannan. Kuma menene ba a so su mallaka nukiliya, saboda da sun mallaka kuma shikenan wannan kuma abun ma da ake musun ya ƙare. To su kuma akan wannan abun ake ba a so su mallaki wannan nukiliya. Har ya jawo shahidin wannan bawan Allah
wanda ka iya cewa shi rayuwar dama gaba ɗaya a cikin haɗari take tun daga sanda suka yi juya halin shekara kusan 40 ana wannan ai koyaushe ita Amerika a cikin farautar ransa take amma Allah ya kawo shi wannan lokaci wannan ai mu abu mu gode wa Allah ne ma ai babban nasara ce da an cita da Allah ya kawo shi har zuwa wannan ranar jiya kenan Allah ya kawo shi gashi da ransa a duniya yana kuma gudanar da al'amara kuma su gaba ɗaya musuluncin aka karya a yau saboda su ne dai suke amsawa su ne suke amsa sunan yi suke tsayawa akan muradin musuluncin dan haka in aka karya su gaba ɗaya tunda dama su shauran daulolin sun miƙa kansu ko su kadai ne ba su miƙa ba to in aka kai su kuma to mu kuma mu sa kanmu ina ai ba mu san inda za mu sa kanmu ba dan haka wannan masifa ce kuma alhamdulillah Allah ya nuna abin waɗanda ma da suke suka Iran ɗin da jifansu da shi'anci da menene kafirai ne da menene yau Allah ya kawo mu lokacin da basu isa su faɗi hakan ba ta kai da yanzu sai dai duk iyayyaka da Iran ka ɓoye ta a zuciya amma in zaka fito ka bayyana sai ka ce Allah ya taimaki Iran hatta waɗanda malaman da suna sukata suna cewa ai bakin su ɗaya da Yahudu bakin su ɗaya da kaza to yau waƙi bai ƙaryata ba ai ya ƙaryata su dan haka yanzu ba abin da wani ya isa ya faɗa to Allah ya sa hakan ya zamo wata sila a wannan jini nasa da aka zubar da za ta sa al'ummar musulmi gabaki ɗaya a faɗin duniya su faɗaka su yi abin da ya kamata su haɗa kansu su taimaki addinin musulunci. Na haka shi aka ce shi agun kafiri da waɗannan Yahudawan da Nasaran ba ruwansu da wata magana wai kai aƙidar sunni ne kai a shi'a ne a kai a sufanci kake kai a me ko su dai kawai musulunci duk wanda yake su ma kiristocin na ƙasarmu in suna da hankali za su gane idan sun tahi jeho abinda za su jeho warewa za su yi da musulmai da kiristoci? Ai in dai za su jeho dai ai cewa za su yi yammacin munan arewaci za su yi ta jehowa ko? Ko ba nan dai za su fahara ba? To ba su kiristocin a yammacin a arewacin Najeriya? Suna nan na hakan an tashi harbowa da mu da su duk za a haɗa a babbake. In ma su ne suka kai musu rahoto to su sani nasu da wannan ɗabi'a tasu har ubangiji yake gaya mana ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul yahuda wan nasara awliya ubangiji yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya kada ku riki yahudawa da nasara masoya ba'dhum awliya'u ba'dhin ubangiji yake su suke bin su to su sani gashi ubangiji ya ce suna cikin su sani babu wani imani a tattare da su inda sun yi wannan miƙa wuya ga waɗannan Yahudawa da Nasara. Ubangiji hakan nan yana faɗa a wata ayar la tajidanna ashaddan nasi adawata lil ladzina daidai da sakan zamu ba su wata dama. Haka nan Ubangiji yake faɗa walan tarba ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kada ka yadda cewa Yahudu da Nasara za su iya yadda da kai su yadda cewa kai nasu ne har sai in ka miƙa wuya ka bi addininsu. Wal inna hudallahi huwal huda. Ubangiji ya ce domin shari'ar Allah ne addini to Ubangiji ya ce ba shi ba ka. Don haka Ubangiji ba ruwansa da kai ba zai taimake ka ba zai so ka ba shi ba ka. To wannan fa shi ne abin da Ubangiji ya gaya mana game da waɗannan mutane. Amma waɗannan mutane su sun je sun rataye da su. Su kuma waɗannan ‘yan uwan namu na Iran ɗin, su kuma gashi Ubangiji shi ma'aikin Allah, alaihi salatu wassalama har tambari ya yi musu, su kuma ya ba su lamba, ya ba su shaida akan cewa irin riƙon da za su yi ga addinin musulunci, da dafawar da za su yi wa addinin musulunci, wannan imani. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan waƙi gashi abin da yake faɗa kenan. Duk yayin da sauran ƙasashen musulman duk suka watse suka zama kannukan farautar Yahudin da Nasara su ga su sun tsaya akan addinin. Duk azabar da ake zazzaga musu da masifin da ake ta ziga su aka yi. Muna fatan kuma Allah ya ƙara ƙarfafa su, ya ƙara riƙo da hannunsu, ya ƙara ba su nasara albarkacin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ka ƙaulihi yana daga cikin wannan babi ko a ce abin da baya cikin wannan babi da ya faɗa
kamar faɗin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wallahi la uhlifu ala yaminin fa uriya ghayruha khairun minha illa fa'altu allazi halaftu alaihi. Aka ce wannan ya samu ne lokacin da shugaba sallallahu alaihi wa sallama za a je yakin Tabuka ga barin fita wannan yaki. To maimakon ma'aikin Allah ya musu haka, sai ma'aikin Allah ya rantse musu da rantsuwa ya ce wallahi babu abin da za a baku na abin hawa. To bayan ma'aikin Allah ya musu haka asiga cewa in ya gaya musu haka dan ya karfafi imanin su cewa kada su yi gezo ga hifa ya rantse kawai ya ce musu lalle sai dai ku fita, amma ni dai na abin hawan na raƙuma aka kawo wa ma'aikin Allah. To da aka kawo din sai ya tasa sai ya ce ai maza a je a bi su a babba su wannan abin hawa. Su kuma da aka je aka kai musu wannan abin hawa suka gani sai suka ce to ai gashi kuma ma'aikin Allah ya rantse. To kuma ma karɓi wannan abin hawa? To maimakon su karɓa sai suka dawo ba su tafi yaƙin ba, sai suka dawo wajen aikata wannan abin ɗin, ko da na yi rantsuwar ba zan ba, to sai na dawo na aikata wannan abin saboda shi ne ya fi kyau. Wa kaffartu ayyamini. Ma'aikin Allah ya ce kawai sai abin da ya rage sai in dawo in yi kaffara akan wannan rantsuwa da ni. To kaga wannan yana nuna mana kun ka yi kaffara saboda ka aikata alkhairi. Ka kyala wancan da kai rantsuwa a kansa. To kaga wannan duk koyi ne da ake nuna mana shi. Wa qawluhu, haka na yana daga wannan faɗin shugaba sallallahu alaihi wa sallama, innakum taktasimuna ilayya alhadisi. Hakika ku kuna so kila wani mai gaskiya ne, amma duk yanda ka kai da gaskiya ta in ya je bayani ba zai iya ba. Shi kuma makaryacin saboda Allah ya hore mai hazaka ta harshe da baki sai ya bayyanar da hujjar da shi kuma sai a gazata shi ne mai gaskiya. To ma'aikin Allah ya ce wala Allah za a iya samun haka, ku zo min ɗin da husuma ga mai gaskiya amma kuma wani saboda zaƙin harshensa sai ya fi bayyanar da hujja, ni kuma sai in ɗauki wannan abun in ba wa wancan wanda yake mai harshen, wanda ya fi zaƙin murya gashi kuma maƙaryaci ne, ta yiwu maƙaryaci ne. Yanko na bashi ya karɓa ba face wani yanki ne na wutar jahannama. Wa iyazu billahi. Ya ce to kai ya ɗauka ya ci bilis, ba wai bilis ya ci bai sani akwai na wannan abin da na bashi wutar jahannama ce na bashi. Don haka in ya ga dama ya karɓi wannan abin in wutar yake so, in ya zo kuma ya batta ya ba wa mai gaskiyarsa abinsa. To wannan a wannan babi ba wai ma'aikin Allah bai sani ba ko kuma a'a wani abu. Ta iya yiwa ma'aikin Allah ya yi hukunci ne da zahiri, wanda kuma shari'a babu abin da take amfani da shi sai zahiri, ba ta amfani da baɗini. Wanda ya zo bayyanar da hujja a shari'a shi za a kalla, ba ruwanta da baɗini. Don haka za a yi, don haka wannan sai zama a wannan babin ana nuna mana ita shari'a ga yanda aka gina ta. Ba don ko ma'aikin Allah ɗin bai san wancan ko ya fi gaskiya ba ko wancan kaza ba. Kuma akan samu wani lokacin da ma'aikin Allah ɗin yakan bayyanar da baɗinin, ya yi kuma hukunci da baɗinin. Ana samu. Kamar kisohin da muka bayar da suka wuce ko? Kaga akwai gurin da baɗinin ne ma'aikin Allah ya yi magana kamar na Zulkuwaisara da aka ce a saro kansa. Kaga baɗinin ne kamar wancan ɓarawan da ya ce a datsa hannunsa. Kaga hukuncin baɗini ya yi a nan gun. To ana iya samun kuma in an zo kamar nan ɗin kuma yayi na zahiri don a nuna mana muma. Kuma wannan kamar yadda ma'aikin Allah ya faɗa wai ba wai iya shi in yi hukuncin ne ka san ba ka da gaskiya ka zo ka bayyanar da hujja ta ƙarya aka baka ba za ka tafi wutar ba. To ka sani hatta a yanzu idan aka je shari'a ba ka da gaskiya ka je kai rinjaye akan wanda yake mai gaskiya saboda ka fi shi harshe, to ka sani wannan abin da aka baka wutar jahannama ka karɓa. Haka nan ba ga mai karɓar ba, maƙaryacin hatta su alƙalan da suke hukuncin suna iya sanin cewa wane shine mai gaskiya, amma saboda son zuciya sai su karɓi kuɗin wani ko a ba su umarni ko wani abu su canza hukuncin alhalin sun san mai gaskiya. To su sani wannan wutak ita ce abinda ma'aikin Allah yake faɗa, ita za su riƙa. Wannan yana cikin abinda na sha ji nan malam ana ba mu labarin irin wannan. Aka ce ita shari'a saboda rincaɓinta
su dama alƙalai da zahirin za su yi amfani iya shi ne nasu, amma an suka san gaskiya suka tauye to sun sani. Aka ce wata rana wani alƙali ana shari'a da wani yaro da ya rasu akan gadansa, sai ya zamana waɗanda suka zo suka ce wannan yaron ba ɗansa ba ne ba, sai suka bayyanar da hujjoji, amma fa a zahiri sun bayyanar da hujjojin. Shi kuma alƙalin yana da abin da yake ganin cewa wannan yaron zai bayyanar da shi, in ya bayyanar da shi zai zama shi ne za su samu waccan nasarar ta cin waccan ƙaryar da suka shiryu. To shi ne alƙalin a irin wannan babin shi kuma sai wa yaron ishara da ido ya ƙifta masa akan kayye magana, saboda in yayi magana to za su samu nasarar abin da suke so su cimma. To aka ce fa wannan alƙali a hakan bayan ya rasu sai aka yi mafarki da shi, gashi an cilla masa kibiya ta wuta a wannan idan nasa. Saboda me? Saboda wannan ƙiftawar da yi. Hatta a shi ɗin kaga cewa aka yi bayyanar da zahiri, shi ma ba ruwansa. Ko da ya san kai ne da gaskiyar ɗin, abin da shari'a ta tsara shi ne ya bayyanar da abin da yake na zahiri. Ya yi hukunci ba ruwansa, wanda ya zalincin shi kuma ya je ya sani dai wuta ya karɓa. To irin wannan shi ya jawo shi malam ɗin yake ba mu irin waɗannan labarun, hatta alƙalancin da yawa wasu daga malaman suke gudunsa a fadda duniyar ta dafa ba ta yanzu ba, yanzu rububinsa ake yi. A da yake ce mana in aka samu alƙali ya mutu a gari, to fa waɗanda suke tunanin za a ba su wannan alƙalancin to sun fa shiga ɗimuwa, sun shiga damuwa. Yake ba mu cewa har takan kaiwa akwai garuruwan wanda in an zo an ce an yi an samu wani ya tabbata shi za a ba wannan alƙalancin saboda ya tsufa, ana ganin ai ya zo dab da kabari ai zai fi adalci, sannan kuma yana da ilimi da fiqhu mai zurfi na sanin ahkamu. Da ya tabbata shi za a ba, aka ce sai ya nemo dokin kara, sai ya ja doki, sai ya ja alo kaza, sai ya ruga da gudu ta tatar shikenan sai a fara malam me yasa malam ya ruɗe, malam yayi kaza, saboda me ya haka dan ya kubuta ka a bashi alƙalanci, saboda gudun abin da yake ciki na rikicin alƙalanci. To yanzu Allah ya kawo mu zamanin da neman sa ake ruwa ido bai samu ba, a je a karɓi kuɗi a can da hukunci ai abin da aka ga dama, kuma ana ganin wai an ci bilis, to a sani ba bilis aka ci ba. Wallahi yanda ma'aikin Allah ɗin ya faɗa, duk wanda ya yi ko kai kuma ka bayar, to ka sani wallahi wuta ka bayar, ko ka karɓa ka sani wuta ka karɓa, sai Allah ya danƙe ka akan haka. Don haka a kiyaye Ubangiji akan wannan. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyashe mu. Amanan min al-ahwali ya khayra aini bizilli su'ali ya dalili wa hakimi. أجرني من النيران يا خير راهب وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره انشقا.